Nigeria Sumbuga Nation Cup last few months the scouting. Ana chimu Ivory Coast. Da mu mukoi me equalize Mrama. Ko ba ka bani? Baba Roma da wai Christian ne Rama ko Muslim ko Yoruba ko Igbo ko Hausa. Kawai arama. To me yasa sai mulki yazo sai mu ce lalle sai musulmi ne ko sai Krista ko sai wannan yaran. Wanda zai mana aiki ya mana adalci shi kawai zamu zaba. Yanzu idan ka zo siyan man fetur ba za a ce Muslim ya siya price kaza ba ko wannan. Sannan kuma mun je asibiti baraka tambaya wannan doctor din Muslim ne ko Christian ba? Kai ka je jirgin sama pilot baraka tambaya Christian ne ko Muslim ba? To me yasa sai lokacin zabe ne zamu ce lallai sai Muslim ko Christian? Wallahi ba mu sake yin Muslim Muslim ticket ba wallahi. Ba mu sake yi ba. Mu a lokacin mun fito mun faɗa ake ta zakin mu. Sakce. Wai mu ba musulmai bane. Su to gashi yanzu a biya abin nan. Kuma malamai da pastoci ina janyo hankali. Ai yanzu ku namu ne. Muna muku biyayya iya biyayya. Amma ya kamata ku duba biyayyan da muke muku. Duba har mu muka iya gane wa'annan shugabannin azzalimai ne ku ga gane gane ba. Da Allah ya kamata ba ku duba a dawo mana da subsidy. Ba a maganan tsaro ma tukuna ba. Ga hanyoyi ba kyau ga ba ruwa yaran talakawa ba sa samun daman yin karatu shinkafa mutu 25 man gyada gongomi 500 3000 kamar da talakan da yake samun 10000 a rana da safe zaka ci mutu daya rana mutu daya da dare mutu daya ka kashe 10,000 a rana ka fada talakan da yake samun 10000 a rana so to mu wannan mun fito ne mu zo mun fito wannan peaceful demonstration ne saboda a sauƙaƙa mana abubuwa shi yasa plateau sai ba wani maganan hayaniya maganan gaskiya kenan saboda haka mu Christian ni abin da na sani ni kakata ɗan uwan ta Christians ne ina buga kwallon kafa zan fito zan samu ni da Christian makwabtan mu ga gidan mu ga na Christian ga na abin nan to menene duka ɗan uwan juna ne kai musulmi ba cika form kai Allah ya zama da kai musulmi ba.